malam ya taɓo abubuwa da dama da ya ishi mutum ya rayu a kansu. Rayuwa ce, wannan fanni ne na rayuwa da addini. Suna wani littafi ya tsalu na kafin dini wal hayat na Dr. Ahmad Ashirbas. Duk abin da za a kai a komo za ka samu matsaloli ne na rayuwarka da addininka. Rayuwa dole ka gina ta akan yadda addinin musulunci ya tsara, sannan kuma duk abin da za ka yi ka san menene mahangan musulunci a kai. Duk abin da za ka mu'amalanta tsakanin kai da karan kanka, tsakanin kai da al'umma, tsakanin kai da waɗanda aka ɗora ka jagora a kansu, to ka sani cewa lallai Allah maɗaukakin sarki sai ya maka tambaya a kai. Shi yasa hadisi da ake kira hadithul bitaqa, ko kuma mu ce akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama banda hadithul bitaqa, da yake magana akan abubuwan da za a tambayi mutum ranar tashin alkiyama. Annabi ya ce la tazula qadama abdin yawm alqiyama hatta yus'al an arba, an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Bawa digadigansa ba za su gushe ba ranar tashin alkiyama sai an masa tambayoyi guda hudu. An umrihi fima afna, rayuwarka ya aka yi ta ƙare. Wa an shababihi fima abla, samartakanka ya aka yi har ka tsufa, daga fara samartakanka zuwa tsufanka mai ka jagwala. Kaga wannan tafi hatsari. Wa an shababihi fima abla, wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Dukiyarsa ta ina ya samu, ta ina ya ciyarsa. Wa an ilmihi madha amila bihi, ilimin da Allah baka ya aka yi, mai kai da shi, wani aiki kai da iliminka. To yana ga idan ka duba cycle din wannan lecture, kamar ta shiryo waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Kowanne an faɗi matsayinsa, shugaba da mai bi da kuma waɗanda ya dace shugabanni su yi aiki da su. A kullum nakan ce ya kamata shugabanni imma su samu masu yi musu tunani. Wani zama da muka taɓa yi, wani bawan Allah ana zaune sai ce ya kamata ƙungiya kaza ta samu masu yi mata tunani, sai magana ta zama wani gari ba. Muka ce to su ɗin ba su da tunani ne? Ya ce a shi yana da manufa a cikin magana shi, dai a samu dai masu yin tunanin. To sai bayan ɗaukan shekaru da dama muka yi ta ganowa cewa da yawa cikin al'umma ma ba su san akan me suke rayuwa ba, saboda babu takhdid, khutta ta rayuwa. Me ka tsara? Yanzu an tambaye ka me manufarka a rayuwa, yanzu da zan nuna wani yanzu na in ce me manufarka a rayuwa, sai ya manta sunan shi, sai ce ka ce me manufata, yanzu ne zai fara tunanin manufar. To kenan ashe ya kamata duk abin da za ka yi ka zama kana da manufa. Ba zai yiwu Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki shugabanci ya ba wa wawa a cikin al'umma ba. Allah bai haka. Sai dai a samu waɗanda suka zanto mashawarta munana ko masu kyau. Shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa duk wanda Allah ya ba shi shugabanci, to akwai abubuwa guda biyu. Wanda Allah ke son shi, sai Allah ya ba shi wazirai makusanta nagari. In nasiya zakara wa in zakara a'ana. In ya manta za su tuna mishi, in ya tuna kuma za su taimake shi. Amma idan Allah bai nufin shugaba da irin wannan, to sai ya ba shi wazirai munana. In nasiya lam yudhakkir wa in zakara lam yu'in. Idan ya manta ba za su tuna mishi ba, in ya tuna ba za su taimake shi ba. Kaga matsala kenan. Abu na ƙarshe da zan cikata da shi shine, galibi da mutum Allah maɗaukin sarki ya masa buɗi ya zama wani babba ko wani abu, sai kore 'ya'yan shi daga rayuwa irin ta yadda ya dace su rayu, domin ba su san me gobe zai haifar ba. Ta lakcan da mala ya gabatar akan imani, game da wani hikaya da ya kama na wani bawan Allah wanda ya ɗauki, ma'ana Allah maɗaukin sarki ya bashi jagoranci na al'umma da matsayi,
a cikin al'umma. Me ya faru da shi? sai zanto yana rayuwa ne daidai, ya rike manya-manyan matsayoyi, amma Allah maɗaukakin sarki da ya tashi sai da ya zanto gidan da zai zauna ma ya gagare shi, haya yake yi. sai waiwaya baya ya ga an kawo a gidan lokacin da ake cin mulkin ma ake cinta da tsinke, shi an je gidan ma an samu tomiyar kuka ko wani abin da ya kama da haka. da ya ƙara samun wani matsayi ma malam ya ƙara zuwa gidan ya samu ana cin da ya tuwo. alherin Allah kai wa tuwo. kaga kenan ashe duk inda za a kai a komo to ya kamata mutane su kalliya za su rayu. shi yasa Umar ibn Abdulaziz idan ya sauko daga idi, manya sukan shigo su yi gaisuwa, dattaban gari, dattawa su zo su gaishe shi, su fita kwarijaye su zo su yi gaisuwa, samari su zo su yi gaisuwa, yara ƙanana inna rididi su shigo. to ranar bai wa ɗan shi kayan sallah ba, sai ga yaran sun shigo kowa da kaya sabo, yana shugaban mu'minai, yana gafna jama'a, amma ɗan shi bai da kayan sallah. sai ga yaron a tsakanin yara shi kaɗai ne da kaya tsoho. to bayan fitan yaran sun zo sun yi gaisuwa sai ya fashe da kuka. shine sai ya kira ɗan yake ba shi rarrashi, wane ka yi haƙuri, kada zuciyarka ta karaya, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, ba ni da shi ne ban maka ba. ɗan sai ya fashe da dariya ce, innama yankasiru qalbu man arafa Allah fa'asa wa aqqa ummahu wa aba amma ana fala wallah. yace in kaga zuciyar mutum ya karye game da al'amarin Allah, game da al'amarin rayuwa, to lalle ya san Allah ne sai ya saba wa Allah. wa aqqa ummahu wa aba, sannan ya saba wa uwa da uba, amma ana fala wallah, baba ni karka ji takaici, karka ji komai, sai tashi yana dariya ya fita. wannan tarbiya ya samu daga gida ko ba tarbiya ba? wannan dan waye ne? dan gafna ne. mulki suke da shi jama'a kafin a ɗora Umar ibn Abdulaziz, irin kwalliya da gata da yake ciki Allah kaɗai ya sani. to amma tun da aka ba shi mulki sai ce akwai matsala. to kun ji yadda suka tarbiyanci 'ya'yansu, to mu kuma ya muke? Allah maɗaukin sarki ya mana jagoranci. Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. mala Allah ya sa wannan lecture taka a mizanin kyawawan ayyuka. Allah ya sa yi lafiya a gama lafiya. abinda muke nema Allah ba mu, wanda muke neman tsari ko muke tsoro Allah ya mana katanga. wassalamu alaikum warahmatullahi